A uwar gida lafiya na ganki a harabar gida. Lafiya dai ku. Uwar gida wai me yake faruwa ne wai? Me ko bai faru ba? Ni dan Allah ki je ki so min abinci in ci saboda na dawo a gaji. Ban dafa ba. Wani abu ki dafa ba. Ba na ce fa ne ba? Ban dafa ba. To yanzu uwar gida ina ji menene matsalar? Ki gaya min matsalar. Duba ka gani kawayena da dama suna makaranta amma ni kullun ga nan cikin gida kamar akwai da aka turke. To yanzu me yake so? Kawai makaranta nake so ka saka ni. To. To. Amma dai gaskiya akwai sharadi. Me ya sharadin ko ma me idan zaka saka ni makaranta zan bi shi ka faɗa. Anya zaki yi min wannan sharadin nawa fa? Ko ma me ina ji ni dai a saka ni makaranta kawai. Okay to shikenan. A gaskiya uwar gida sharadin shine sai kin aiki. Babu matsala. Babu matsala. Shikenan na dai. Alhamdulillah kamar yara nawa kake so? To ina ganin gaskiya 10 zuwa 15 sai ka 15? Kwarai ma da gaske. Kwarai. Haba mai gida. Saboda na ce ka sa ni makaranta. Shine zaka lissawo min yara kamar wata kaza? Ki fa kika ce ba za ki ibin kowane sharadi. To haba wannan sharadin naka ai yayi tsauri mai gida. Ni dai gaskiya a guri na wannan abu mai sauki ne. Tun yanzu da inda aka ce mun samu shekara 5 muna da ƴaƴa. In har zaki iya fa. Kin gane? In har zaki iya duk inda aka ce mun samu shekara 5 ni so nake ma duk shekara ki rinka aihuwa. Haba mai gida ko irin abin da na zamani ba a yi. Ke ni fa duk wannan abubuwan na yan boko duba yadda da su ba. Ke kika ce zaki ibin kowane sharadi nawa. In zaki iya ga fili ga mai doki. Saboda kawai na ce ka sa ni makaranta dama can ba so na kake yi ba. To shikenan in ba za ki yi ba ki fasa bokon kawai. Dama can ba so na kake ba ni fa na fara gaja irin wannan abin fa. Dama ai ban taɓa ba dama ƙarya ce ba wani boko su je kawai ta suna wani shirin fasa doki ba boko wallahi bokanci.